Dalilan da suka sa Boko Haram take ƙoƙarin dawowa ai suna da yawa, sai dai mu faɗi wasu daga cikinsu. Abu na farko shine babba wanda kuma zai ci gaba da sa Boko Haram ta ci gaba da zama a Najeriya shine ko cin hanci da karɓar rashawa. Da handama da babakere da burin mutane waɗansu na su azurta kansu, sannan ko me zai faru da sauran al'ummar ita ta jiyo wa kanta. Na ɗaya kenan. Na biyu, rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda suke aikata laifin duk da cewar ana iya ganin su kuma ana iya sanin ina suke. Sannan abu na uku, gazawa da ake yi na ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan jami'an da ake ɗorawa nauyin kula da al'amuran tsaro. Sannan abu na gaba, su kansu 'yan ƙasa akwai munafunci mai yawa, domin ai masu aikata laifukan nan kashi 99.9 na duk waɗanda aka kama 'yan asalin jihar Borno ne. To in ko haka ne, kenan ashe al'ummar jihar Borno sun san su, sun san ko su wane ne, amma suna munafuntar jami'an tsaro, ba sa son su bayyana musu ko su wane ne. Amma dai a dai bincika akwai lauje cikin naɗi. To dama ina Boko Haram ɗin ta je a arewacin Najeriya? Ai dama Boko Haram ɗin tana nan babu inda ta je, saboda ai ba a yi abin da za a kawo ƙarshen ta ba. Wanzami ne ya zo zai aski, sai ya ɗebo toka ya shafa, sannan ya ɗauko ta kajiya yana gogogawa, sannan ya ce da wanda yake yi wa aski, ya ce tashi ka je, na gama askin. Bayan ya koma gida, matar ta tambaye shi ina askin da aka yi, ya ce baki ga an shafa min wani abu ba. To wannan daidai yake da irin maganar da ake ta cewar Boko Haram ta. Dalilan da suka sa Boko Haram take ƙoƙarin dawowa ai suna da yawa, sai dai mu faɗi wasu daga cikinsu. Amma idan magana za mu yi a kansu, ai wataƙila ana iya kaiwa rana ita ban gama yin bayani ba. Abu na farko shine babba wanda kuma zai ci gaba da sa Boko Haram ta ci gaba da zama a Najeriya shine ko cin hanci da karɓar rashawa. Da handama da babakere da burin mutane waɗansu na su azurta kansu, sannan ko me zai faru da sauran al'ummar ita ta jiyo wa kanta. Na ɗaya kenan. Na biyu, rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda suke aikata laifin duk da cewar ana iya ganin su kuma ana iya sanin ina suke. Amma wannan baya nufin cewar ina nufin ba a yin komai ko kuma ba a yi komai ba, ko kuma jami'an tsaron Najeriya ba sa yin abin da ya kamata. Amma dai abin da ya kamata nasu ne bai kai inda ya kamata ba. Kuma akwai bambanci tsakanin naƙi da na kasa. Sannan abu na uku, gazawa da ake yi na ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan jami'an da ake ɗorawa nauyin kula da al'amuran tsaro, tare da yi musu ƙarin girma da ba su kuɗaɗe maƙudai na babu gaira babu dalili, ba tare da aunawa da cewar ya kamata a ce daidai ruwa daidai tsaki, ma'ana wato daidai irin ƙoƙarinka da ƙwazonka ya zama shine irin kyautatawa da kuma albashin da ya kamata a baka, da kuma yi maka ƙarin girma, da kuma rage maka girma a inda ka gaza wajen yin abin da ya kamata, ma'ana wato responsibility and accountability. Sannan abu na gaba, su kansu 'yan ƙasa akwai munafunci mai yawa, domin ai masu aikata laifukan nan dukkanin su ai 'yan Borno ne, su waɗannan 'yan Boko Haram ɗin. Ba ina nufin duk mutumin da yake Borno ɗan Boko Haram ba ne, amma dai kashi 99.9 na duk waɗanda aka kama 'yan asalin jihar Borno ne. To in ko haka ne, kenan ashe al'ummar jihar Borno sun san su, sun san ko su wane ne, amma suna munafuntar jami'an tsaro, ba sa son su bayyana musu ko su wane ne. Sannan abu na gaba, wato yaudara da ake yi da cewar an kawo ƙarshen su, sai a koma a je a zauna a kama shan giya da shan ruwa da kuma sauran abubuwa na holewa, ba tare da mai da hankali akan bin diddigi na tabbatar da cewar an kakkaɓe su ba. Jami'an tsaron Najeriya da gwamnatin Najeriya suna da yadda za su yi su magance matsalar tsaro a Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya tana da ƙwararan makamai a jiyayyu waɗanda za a iya amfani da su domin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma dai a dai bincika akwai lauje cikin naɗi.